yaron sa annabi Isma'il sai Allah ya canza mishi da alfadari ko ka ce rago sai Allah ya canza mishi abin yansa sai ya sake da in ba ka ba da sai yanka yaron sa ko da dare da rayya Allah mana ku sai ya ce sai da nan canza mishi sai ni da nan wanda ya ce ya ce ne ya ka bai Allah ya soye da imani a zakatan Allah ka soye da imani a zakatan ka kawata shi a cikin zakatan Allah ka kiyaye mana abin ba abin sabo ne ka kiyaye mana abin sabo da aikin kafin bayan Allah abin da na yi kuskure Allah ya gafarta mana wanda na yi da Allah ya rage mana rada wanda suka bar kasar su suka zo suka sanar da matan Allah ka ba su rada ka mai da su wajen zaman su lafiya abin da suka yi Allah ka mai da musu da shi babu lokaci da akwai ayyuka gaba abin da muka yi da ainihin kuskure ya Allah ya rage Allah ka gafarta mana wanda muka yi ya daidai Allah shi ne mana rada Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid wa qul jaa al-haqq wa dhaqa al-batil إن الباطل كان ذوقا ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي نور بسم الله وبالله ما شاء الله وأمر الله من الله وإلى الله وعلى الله وذكر الله قال لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد وأنا رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين Abicim şuna 2 saniye bile. Hocam sen de gel Cibril. Ders beraber. Avec, si. Avec. La gramasa. Oh, sorry.